labbaika na gaske ya Imam Husaini, labbaika uban kauni mutum har jinni, labbaika jinin Rasul dan Adanani, labbaika Husaini bin ka shine tsani, labbaika ta dole ne a so ka Husaini, labbaika imamu kanka sun kore ni. Ya Maulana imamu namijin Allah, daga sadauki Aliyu zakin Allah, ga Allah ga Fatima manzon Allah, Allah na shirya sirrin nauna, zan yabi Maulaya ko a so ko a diya, zan yabi Maulaya ko su so ko su diya. Hussein ya Hussein Maulaya Imam labbaika Imam, assalamu alaika ya babanmu Husaini na Allah na manzan Allah, mabudar daula wayo Allah dan gidan masu dala. Ya Maulana ba zan guje ko tsoron su ba, akan ka Husaini wallahi zan gyalawa ba. Allah kai zan kira a farkon baiti, abinda ka saba mun ya mai nasuti, taimaki ruyin zan yaba alin baiti, ina san alin nubuwa dangin shirya. Ya Allah kai salatu ka ga rasulu, sa'ale har sahaba har da batulu, sada sharifai jinin kamali jamalu, Allah dan san da kakewa mamudu. Ya Allah sada ce wuti janunmu, har barhama gausi dabba in kirjinmu, a komar ku muke ba mu yi dan siyabe mu, labbaikum auliya ku ne tsani, Fatima bintul Rasul bintul Izzi, mai kinki a sashi a Black is busy, ba shi bara mala anallah kanzi, ya mutu sunansa dan jahannama tinjin, ni daga kai na rufe mabudin sirri, kanzila akaran musayi bula sarari, mai manan sa muradina annuri, labbaika Muhammadur Rasulullahi. Ya Allah ban iya ba kai ne kayya, na san ka san nufin da nai niyya, zan yaba alin nubuwa dangin shirya, ƴaƴan Haidar Aliyu zakin Allah, ina kwana zaki hanyar ka guda ce, masu zulfikar daga ya gifta a mace, idan ka rike garkuwa kamar za ka bace, labbai kai mamaliyu namijin Allah, tunda na so ali duniya kwata so ni, na yaba alin nubuwa aka yabe ni, duk inda na je kamar fa za su biyo ni, ga zakin maiki na manzan Allah, na gode alin da ba kwarowa, alin daraja gidan ku shine inuwa, ko gobe kiyama ku za a zubewa, ga mulkin duniya kiyamar ku ne, labbai kai Imam Husaini na zaɓe ka, zaki ko dukansu ba zai yi na barka, in na tuno zan batar da aka yi maka, Allah tsine wa maka san ka Husaini, bara ku ji yanda aka yi aka cuci Husaini, Karbala anan ne aka yanka Husaini, bai ji ba bai gani ba aka hau wani tsauni, Amr dan Sa'ad dama shine shegen, to Yazidi shi ya kullar yace Amr ciro kansa na baka sarautar, ai ko Amr sai ya yarda shi zai illar, yace zai cire kan jinin Rasulullahi, akwai daga sangarami gun Maulaya, yace baba kana gani mu bar musu koya, Husaini yace a'a dai mu bar su da Allah, mu 300 su ko guda 60,000 ne, karshe suka kamo yaron wani tsauni, suka daddatsa yaron rashin imani, nan da nan jini ya fallato wa Husaini, kai kuka ya dube yake ta yi maulanmu, yace Allah ka gani suna cutar mu, ba duka ba zagi za su kashe mu, Allah in lokacin mu ne ka rike mu, in kwa da saura Allah kar da ka bar su. Maliku dan Yasir sai saru Husaini, ta baya rawanin Husaini ya rabe da jini, sai ga ma shi aka so kawo Husaini, jikan manzon Allah ya zube ya kasa, Amr sai ya ce ku da kansa ku bani, Sinani dan Anas Allah ya la'ance ka, ya zara kan Husaini jini ke ta kwarara, ya bar gangar la ilaha illallah, dokin da yake kai ma an soke shi, nai kuka wallahi kamar in tashi, suka kawo wa Zainab kan nan nashi, ana daukan kan ana buga sa Husaini, Zainab kuka take tana karamarta, wa musiba wa Zainab an cuce ta, ita ce kanwar Husaini suka dake ta, ga duka ga rashin da ta na Husaini, doki suka ja aka dauro hannunta, yana gudu yana janta zunallahu, dukanta suke umma ba za su kashe ta, ki kawo dauki dan darajar Ahmadu, waya kan za ce mu bar Husaini, daga zarar mun yabe kwaye mana nuni, ga yan shi'a masu waƙen Husaini, mai imani shi zai so ka Husaini, kauni ku dafe fa kul aradu ku tashi, kun
kun saki alin daraja kun rike nafsi in har dan shi'a ne mai kishin shi to dan shi'a ne ni ku rike baitin ni za na yabe ku ko da rai ko mutuwa ko a ina za mu ambace ku da kuwa lambai kai Imam Husaini ya maulaya na ba ku jiki da rai Imam Husaini dan Allah maulaya akai ni Madina akai ni Iraki gurin Imam Husaini shehi na dan Fatima kar da kabar shi Malam Isa da shi nake fasa mugu anan zan huta ji kan manzan Allah ba gajiya nai ba ya mabudar daula zaki na ma'aiki ne na manzan Allah kanori mun ke ba zawiyar yan faila Hussein